Mutane suna yawan kukan an dakatar da Facebook ɗinsu ko an dakatar da Instagram ɗinsu. Kusan kowane sati sai mun ji wa'innan koke-koken. Akwai wasu kusakuran da mutum ke iya guje mawa, kuma guje ma wa'innan kusakuran na iya taimakon shi gurin ya tsira da account ɗin shi. Ga wasu muhimmai guda 5 wanda duk wani mai burin ya tallata kayan shi ta hanyar Facebook ko Instagram ya kamata ya sani kuma ya kiyaye su. Na farko shine sabon ad account. Idan ya kasance duk sanda ad account ɗinka ya samu matsala, farkon abin da kake kawai shine ka je ka buɗe ad account, wani sabon ad account ba tare da ka magance wannan matsalan da aka samu a tsohon wannan ad account ɗin ba. Wannan zai sa Facebook ta fara zargin ka, ta fara tunanin abin da kake yi ba daidai ba ne kuma da gangan ne kake yi. Wannan kuma na iya sa gaba ɗaya su yi banning ɗin Facebook ɗinka ma gaba ɗaya ko Instagram ɗinka. Kamata ya yi ka je ka magance wannan tsohon matsalan da aka samu, ba kawai ka buɗe sabo ba. Na biyu, payment. Yawan canja tsarin biyan kuɗin talla ko kuma katin ATM yana iya jawowa a kulle ad account ɗinka. Yawan samun matsala ma haka na iya jawowa. Misali, ka saka PIN ɗinka ba daidai ba, ko kuma baka san cewa wannan katin ya expire ba, ko baka san katin bai da kuɗi ba, ka ci gaba da yawan gwada shi. To wannan ma na iya jawowa a kulle ad account ɗin mutum. Kamata ya yi ka fara tabbatarwa cewa akwai kuɗi a wannan katin ATM ɗin da kake son ka biya kuɗi da shi, kuma ka lizimci tsarin biya guda ɗaya, wato payment method. Na uku kuma akwai saɓa dokokin Facebook na talla, wato Facebook policies. Kalan iƙirarin da ake a cikin Facebook ɗinka na iya jawo maka matsala da Facebook a wurin tallan da kake yi. Misali, ka ce wai za ku iya samun 100,000 ko 500,000 a duk kullum ko duk sati, ko kuma ka ringa nuna hotunan before and after na ƙarya, ko ma ka ringa tallan abubuwa kala-kala wanda hankali ba zai iya ɗaukan su ba. Idan ka saɓa kalan wannan dokan sau ɗaya, to ana iya baka warning ko ma ka tsira da shi ba a gaya maka komai ba. Amma yawan maimaita saɓa ma wa'innan dokokin zai iya jawowa kai tsaye a kulle maka ad account ɗinka. Na huɗu kuma akwai saka kuɗi masu yawa a lokaci ɗaya. Ba kawai saka kuɗin masu yawa ba ne matsalan ba. Akwai masu tallan da suke kashe 100,000, 200,000 a kowane rana, kuma su yi kusan wata ɗaya ko fiye da haka ma suna kallon wannan. Saboda haka wannan a karan kanshi ba matsala ba ne. Inda matsalan yake shine ka buɗe sabon ad account, sabo fil, kuma kuɗin da za ka fara kashewa a wannan ad account ya zama kuɗi ne mai yawa sosai. Wannan na iya jawowa a zargi mai wannan account ɗin har ma a kulle account ɗin shi. Na 5 kuma shine rashin verification. Akwai hanyoyin business verification wanda Facebook ke bari a yi. Akwai domain verification, ta yadda mutum zai nuna yana da website, kuma wannan website ɗin na business ɗin shi ne. Akwai kuma business verification.